Al-Huda-Huda ya zo da labari ma annabi Suleiman alaihi salatu wassalam game da labarin Saba lokacin da yaje yaga mutanen Saba suna bauta marana wannan mata da waɗansu suke ce sunanta Bilkis ita ce take mulkan su sai yazo ya gaya ma annabi Suleiman labari to kuma ya bar inda aka ajiye shi ba tare da izinin annabi Suleiman ba saboda haka annabi Suleiman har ya dauki matsaya ko dai ya kawo dalili ko a mai hukunci to kage yanzu duk labarin da yazo ai zai iya yiwuwa na kare kansa ne kuma dama annabi Suleiman ya ce ko dai yazo da dalili ko a azabtar da shi فما كث غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ فَهُمْ لَا يَهْتَدُونَ اللَّهُ يَسْجُدُ لِلَّهِ الَّذِي يُخْرِجُ الْخَبْءَ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَعْلَمُ مَا تُخْفُونَ وَمَا تُعْلِنُونَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْكَرِيمِ قَالَ سَنَنْظُرُ القرآن وتفقد الطيرة النبي سليمان سيبين شكي بانجران سنساي دومين شي الله يباشي ملكي هكا نيكو سنسايني جنوني متانيني الجنوني كاسم فقال سيتي مالي لا أرى الهدى هدى سيتي أبنغا الهدى هدى أبا كان أي كيبا أم كان من الغائبين كويا أي كلا ويني لو أذبنه أذابا شديدا يتي زن أذب ترد الهدى هدى azaba mai tsanani aula azbahannahu ko na yanka shi aula ya atiyanni bi sultanin mubin ko kuma yazo mun da hujja mai karfi to haka shugaba yake in mutun yayi laifi ba kawai mataki ake dauka a kansa kafin ya dawo an rubuta takardan koran sa ba a'a dama ake bashi e mun ji kaje wajen suwa ne yan adawa ba me ya kai ka sai yayi bayani ba haka suke yi ba in kana tare da wannan to ba da maka yi alaka da wancan law adhibannahu azaban shadida zan azabtar da alhudahuda azaba mai tsanani aula azbahannahu ko na yanka shi aula ya atiyanni bi sultanin mubin ko kuma yazo mun da hujja mai karfi fa makatha ghayra ba'id ba ajima ba sai ga alhudahuda yana isuwa ya kalli annabi Suleiman yace ahattu bima lam tuhit bihi yau na samu labari na samu wani ilimin da baka san da shi ba yau na gano abin da baka taba gani ba waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin yanzu haka daga saba'i nake da wani labari na gaskiya na yaqini